muje wazirin yi waka ta gurguje in yi tuki da kafa waje na tabbatar cikakke ya fi girgije bai ciwon an gaje a can Abuja na san layin kuje kuce da masu niyyar tafiya su je yanzu dai gawuna is alive mai talagaro is alive mun ci wani uban yan wancan gurin masu gargara muka kada azum azum kotun afil mun kare da su ma kotun afil an tabbatar da gawuna wancan yaje kan toma to aje lokacin ka ya kare kai waje uwa gawuna is alive garo is alive kan toma must to go masu zargara sun yi rashin rabo wai ina barayin ƙuri'ar mu ne yaran su na sata aikin su ne a kai masu sace balar fefar mu ne masu makudin zaɓe bayyane barayi yawa barayin ƙuri'a bacin arin gizon da suka shimfiɗa sun sace manuwar littafi guda alƙala ina afil na ji suna biɗa sun ce a mai da shi tun kan si ƙwafa in an ji ko su rantsar da na kan gaba ga awun na gara ba kan tomansu ba yanzu da dai shi ke fargaba ya sha wuya mai yi mai tukin gaba ya tabbatar da APC ke gaba ga yana faɗin shi ne da gaba ga shi yanzu ya 2-0 haba bai iya rike kujerar yaransa ba an tsirar da su ba da shirinsa ba kun ga yanzu Ganduje shi ne uba uban abba na ja gaba sakon daji ne Nasiru Dawudu mai kishin mu ne Nasiru dan bala layin mu ne shi ne ya ce ayo waka bayyane ni na kuwa ziri ne ya haya kun sanni ne sarkin wakar Nasiru Gawuna ni na ku ne Nasiru Dawudu ne ya ce in ce an gama tuni Gawuna is alive Gawuna is alive Kano tuni in kan toma shi da tsolamin musu koren kare Gawuna is alive yayi winin abin an kuma da tabbatar da shi gwamna Kano tuni kan toma shi da tsolamin musu koren kare Gawuna is alive yayi winin abin an kuma da tabbatar da shi gwamna Kano tuni kan toma shi da tsolamin musu koren kare farko Allahu zan kira a da shi ne guda shi ne ya yi gurji ya gane kuma shi ya yi gida ya yi winin afin tsira ka daɗa ga annabin nan da muke faɗa Gawuna is alive ahalinsa ƙasa sahabi cikin mun karkare Gawuna is alive ya yi winin abin an kuma da tabbatar da shi gwamna Kano tuni kan toma shi da tsolamin musu korar kare ashe bi girman biri yana jin tsoron kare Gawuna is alive zaɓi sun farga tsula kai mai tarko cire ya yi winin afin asalin tunkuza a fari da shi ne kaurare Gawuna is alive mun hallaka tsula makiri isarkin wawure Gawuna is alive yayi winin abin an kuma da tabbatar da shi gwamna Kano tuni kan toma shi da tsolamin musu korar kare dole wani na ki kotu mai sa yaro gumi Gawuna is alive yau tawagar tsula gashi sun fada zulumi yayi winin afin umarni daga kotu ce ta ce sai mana sallami Gawuna is alive su barwa ga wannan gwamna ko kuma tsinke zare Gawuna is alive yayi winin abin an kuma da tabbatar da shi gwamna Kano tuni kan toma shi da tsolamin musu korar kare zafin dukan mu ya saka su suna an gaje Gawuna is alive tribunal can a baya ta musu dukan wale
yayi winin afil. Mu ne da ƙuri'ar mu fulsu kuwa girgije. Gawuna is alive. Dangwala da suka yi an bincika kuma an tsakure. Gawuna is alive. Yayi winin abin. An kuma daga tabbatar da shi gwamna Kano tuni. Kan toma shi da sulamun musu korar kare. Barayun banza ashe sun yi mana salalar tsiya. Gawuna is alive. Abin mata bincika su takura 'yan ƙungiya. Yayi winin afil. An daɗa zane ƙuri'u na bogi tsawagiya. Gawuna is alive. Sai ga su tsuru-tsuru ƙarya ta ƙare ƙure. Gawuna is alive. Yayi winin abin. An kuma daga tabbatar da shi gwamna Kano tuni. Kan toma shi da sulamun musu korar kare. Bayan sace ƙuri'u suka sace manuwal. Gawuna is alive. Kotu ta ce ko su kawo ko a yi musu kwal-da-kwal. Yayi winin afil. Da an kai ranar Lahadi da sai dai su yi fashin. Gawuna is alive. Suna gani a rantsar da gawuna ba mai tare. Gawuna is alive. Yayi winin abin. An kuma daga tabbatar da shi gwamna Kano tuni. Kan toma shi da sulamun musu korar kare. Sabon da'aji ne Nasiru jikan Bala. Gawuna is alive. Nasiru Aminu jarumi masu yawan kula. Yayi winin afil. Ya ce a yi waƙar kifar da tawagar jar hula. Gawuna is alive. Ya ce gawuna is arab zance an karkare. Gawuna is alive. Yayi winin abin. An kuma daga tabbatar da shi gwamna Kano tuni. Kan toma shi da sulamun musu korar kare. Sula korar kare. Aba korar kare. Barayun ƙuri'ar ma'asiri ya daɗa tonuwa. Kuma harshe mu tsula Allah ya isa. Sula korar kare. Abba korar kare. Barayun ƙuri'ar mu asiri ya daɗa tonuwa. Kowa harshe mu tsula Allah ya isa. Sula korar kare. Aba korar kare. Barayun ƙuri'ar mu asiri ya daɗa tonuwa. Kowa harshe mu tsula Allah ya isa. Na ɗinki dole ne ya san cinikin zare. Sula korar kare. Zulaman mu sun ci kayar bargi ya tokare. Aba korar kare. Kotu ta sallama ku dole ku tattare. Sula korar kare. Sula da yaran ka yanzu ku kuka durƙusa. Sula korar kare. Abba korar kare. Barayun ƙuri'ar mu asiri ya daɗa tonuwa. Kowa harshe mu tsula Allah ya isa. Ashe yaran su ma dugu yan balaja'u ne. Sula korar kare. Ba su da tarbiya makafu horonsa ne. Aba korar kare. Ba sa kunya su zagi ko babansu ne. Sula korar kare. Mazansu da matansu ga yawan nuna sun isa. Sula korar kare. Abba korar kare. Barayun ƙuri'ar mu asiri ya daɗa tonuwa. Kowa harshe mu tsula Allah ya isa. Kun ga mace kwakiyar kuta ruso da ku. Sula korar kare. Dukun tare Abuja neman mai da ku. Aba korar kare. Kuna da kuɗi kamar adashe iku. Sula korar kare. Wai za ku sai alƙalai sai na fallasa. Sula korar kare. Abba korar kare. Barayun ƙuri'ar mu asiri ya daɗa tonuwa. Kowa harshe mu tsula Allah ya isa. Umarar zula mata neman kubutar kuce. Sula korar kare. Ya je Saudiya danganin bola firgice. Aba korar kare. Amma bai zaɓe gan shi ba, kwali ya karkace. Sula korar kare. Ganduje na gurin ya hana ya gurgusa. Sula korar kare. Abba korar kare. Barayun ƙuri'ar mu asiri ya daɗa tonuwa. Kowa harshe mu tsula Allah ya isa. Kun zage Tinubu kana kun zage mataimaki. Sula korar kare. Kun zage malamai saboda rashin arziki. Aba korar kare. Masu kuɗi kun ci zarrafin su kuna yin haki. Sula korar kare. Yanzu kun ga ruwa za ya ci ku ai dole ku durƙusa. Sula korar kare. Abba korar kare. Barayun ƙuri'ar mu asiri ya daɗa tonuwa. Kowa harshe mu tsula Allah ya isa. Amanar talakawa ai ba za a ta komar kuwa. Sula korar kare. Zalunci kun kasa da gilli kan gaba. Aba korar kare. Haushin gandu
kun yi buran uwa. Sule korar kare. Kun rushe dukiyar mu Allah ya isa. Sule korar kare. Abba korar kare. Barayin ƙuri'ar mu asiri ya daɗa tonuwa. Kowa alshe mu Sule Allah ya isa. Kun san me zamani ai dole a je da shi. Sule korar kare. Ko da kuma a san shi Allah zai sa da shi. Abba korar kare. Hakika gandu jarabu ne ya ce sai da shi. Sule korar kare. Ku bar masa hasada in kun ki ko wahala za ku sha. Sule korar kare. Abba korar kare. Barayin ƙuri'ar mu asiri ya daɗa tonuwa. Kowa alshe mu Sule Allah ya isa. Kawun da ya zama gwamnan mu kore Amida. Sule korar kare. An yi zabe a baya a nan ta faɗa. Abba korar kare. Ta ayyana ku ashe shari kuka shimfiɗa. Sule korar kare. Kuri'un bogi da kun ka zuwa kotu da fallasa. Sule korar kare. Abba korar kare. Barayin ƙuri'ar mu asiri ya daɗa tonuwa. Kowa alshe mu Sule Allah ya isa. Nasiru Jaji ne ce in buga tambari. Ne wakar zija abu da ya alkawari. Ya ce an yi watsular taya ne bar gari. Waziri ni ma na ce tsula da abida Allah ya isa. Ma